Wannan bidiyon karatun cikin tafin hannu ne, amma yau za mu yi magana ne akan siffan hannu wato na ruwa. Wannan siffan hannu na ruwa yawanci akan gane su ne saboda yatsun na da tsayi kuma tafin hannun ma na da tsayi. Masu irin wannan tafin hannun yawanci zaka ga cikin tafin hannun su na yawan zufa, zaka ga yana yawan maiko ba ma tare da sun shafa mishi wani mai ko kuma wani abu ba. Kuma masu wannan tafin hannun mutane ne wadda rayuwarsu ya ta'allaka akan emotion ɗinsu, wato akan yanayin yadda suke ji a zuciyarsu. Abinda suke ji a zuciyarsu shi yake controlling ɗinsu. Ba zanen cikin hannun nake magana anan ba, ina maganan siffan hannun ne tukunna. Za mu dinga kawo muku bidiyoyi daban-daban akan harkokin yadda tafin cikin hannu yake, saboda kowa ya san nashi kuma ya san yadda zai gudanar da rayuwarsa. Masu wannan hannun suna yawanci mutane ne wadda akan same su da basira sosai. Duk abin da suke yi za ka ga alaman basira sosai a ciki, wato masu hannun ruwa, water hand kenan. Sanan wannan mutanen masu irin wannan hannun mutane ne wadda suke da saurin bacin rai. Abu kaɗan ne yakan iya ɓata musu rai wadda har za su yi abin da ma ba su yi tunanin za su yi, kuma ba a yi tunanin za su yi ba. Idan kana biyu mu akan wannan channel din na fitilar zamani, za mu dinga kawo wannan karatun cikin tafin hannu wadda zai taimaka muku ku gane rayuwarku, ku kuma gane me ya kamata ku yi a rayuwa, me kuma ya kamata kar ku yi. Saboda haka masu hannun ruwa yawanci suna da basira, yawanci kuma suna da abu kaɗan yana iya ɓata musu rai because of emotion ɗinsu shine yake leading rayuwarsu. Saboda haka abu kaɗan zai iya ɓata musu rai wadda har ya sa su yi abin da ba sa tunani. Saboda haka mai kallo ka ci gaba da bibiyar mu akan wannan channel din. Za mu dinga kawo maka karatun tafin hannu daban-daban. Duk layukan nan za mu zo mu karanto muku su ɗaya bayan ɗaya, saboda ku fahimci shin ya ne ba kawai lallai design na irin cikin wannan hannun da kuke gani ba. Za mu kawo hannaye daban-daban, layuka daban-daban, har na wuyan hannu, na cikin tafin hannu da dai duk sauransu saboda ku gani. Jama'a, wannan mun yi magana kenan akan hannun ruwa, wato water hand. Wato hannaye akwai water hand, akwai air hand wato hannun iska, akwai kuma fire hand wato na wuta, akwai kuma na earth wato hannun duniya. Saboda haka ku biye mu domin ku ga yadda za mu dinga kawo muku karatun tafin hannu da sirrin cikin tafin hannu, wadda kai ma za ka zo ka ga irin naka, kuma za ka ji daɗin abin da za mu faɗa a kai. Mun gode.